Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. To fa, tsohuwar jaruman na wacce aka fi sani da Safara'u ta cikin shirin fim ɗin kwana 90 inda wasu dalilai da yawa suka sa aka cire ta daga cikin fim ɗin kwana 90 ta fito duniya tana neman mijin da za ta aura. Sakamakon abin da aka yi mata, ta ɗauki bidiyon kanta da kanta tana taɓa gabanta inda har abin ya ba da matsala a cikin kafafen sada zumunta, inda Arewa 24 ta fara bincike akan jarumar da ta tabbatar jarumar ce ta ɗauki bidiyon suka cire ta suka ɗauko wata mai kama da ita suka saka ta a cikin fim ɗin. Jarumar dai ta yi abin da bai dace ba, kuma muna tunanin kaf a Kannywood ita dai abin da ta yi gaskiya babu wanda taɓa yi. In ma mutum ya yi gaskiya bai fito fili ba kamar yadda nata ta yi, saboda ita babu kaya ma a jikinta kuma ba wani ya ɗauki bidiyon ba, ita ce ta ɗauki kanta. Balantana ma a ce ba ita ba ce ba. Jarumar ta ƙara da cewa tana neman mijin aure sakamakon a yanzu Kannywood ta fi ƙarfinta, kuma ta ce abin da ya faru ya riga ya faru, ba da za ta sake ba, kuma yanzu mijin aure take nema ta rabu da harka ta fim ta kama kanta ta shiga guri ɗaya babu ruwanta. Har ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. To fa, abin da yake sawa ana hana independence a Najeriya kenan. Asirin wasu ya tonu inda ya rike mata hannu ya danne ta, amma an rasa gane me zai mata a cikin hoton, kuma aka wai a ce ta cikin celebration ne na murna. Jahilci yana ɗebar su, amma su basu gane ba. Kuma wannan shin mata da iyaye ne, abin tambayi kenan, ko shi ba shi da iyaye? Da dai an san shi namiji, shi abu ne kalilan yayi abu ya manta ke kon da abin da ya faru da ke har duniya ta nade ba a daina ganin ki da wannan abin ba. Amma sun kasa ganewa har inda ta bari aka yi wani hoto da su ga su suna ganin kamar 'ya'yan musulmai ne ko 'ya'yan kafirai ne. Shine abin tambayar shi ma a nan gurin. To me yasa ake kirin wannan rayuwa a Najeriya, kuma a ce ana so a ga ci gaba, a ga daidai, ko kuma ka ce baka so a wayarka ko kuma dan uwanka ko kuma wani na kusa da kai, amma kai ka fi gane ka je ka samu gidan su wani kai mata abin da bai kamata ba. To shin wannan ya dace a cikin addinin musulunci, ko kuma a constitution din Najeriya ya dace a yi kirin wannan rayuwa a Najeriya? To abin da ya sa kenan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake hana kirin wannan abin. A wacce shekarar ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hana wannan abubuwan a garinsa da ke Kano. Ya ce garinsa garin musulunci ne, bai yadda a yi abin da bai dace ba. Ko ta nan gudun mu mun bi abin da ya kyauta, amma sai gashi wannan karan da yake sun ji an yi shiru, kowanne ya fito da niyyar murnar Najeriya ta shiga shekara 60 da samun 'yancin kai, amma ya zo sun fitar da wasu hotuna wanda ba su dace ba da tutar Najeriya a jikinsu. Domin alamun tambayi kenan, wannan ya dace ko bai dace ba? Muna so ku yi mana comment a ƙarƙashin bidiyon da kuke kalla, ku fahimtar da mu wannan abin ya dace a constitution ɗin Najeriya ko kuma bai dace ba, ko kuma duk murna ce haka. Ku yi mana comment, kar ku manta ku danna like da subscribe, kar ku manta. Mun gode.